To an yi kenan, barkanku da zuwa tashan Tumbin Giwa. Ku san kama subscribe ku haɗa da alamar karnuwa domin samun dukkan shirye-shiryen a yayin da muka sake da ɗumi-ɗumin shi ba tare da ya kwanta ba. Mu je zuwa. Ga duk wanda ya taɓa kallon shirin tarkon ƙauna, wannan ita ce ƙanwan mijin Zera wanda aka samu kicibis tana kama da wata kamar ɗan biyunta a masana'antar Kannywood kamar da za ku gani da idonku. Wanda idan ku lura wannan ita ce ake ce mata Maimuna wanda aka santa da wata yarinya. Idan ku lura ga tana kama sosai amma hotuna masu zuwa za su ƙara tantance muku haka. Please don't forget to subscribe, like the video, share it to your friends and family. Thank you. Can never forget about it.